sai ku gyara zama ga kuma labarai da muka same su daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. Kwanaki uku bayan da hukumomin soji suka janye sojoji a unguwar Alawa da ke karamar hukumar Shiroro a jihar Neja, wasu 'yan bindiga sun kai farmaki kan al'ummar garin inda suka yi awon gaba da kayan abinci da sauran kayayyaki masu daraja da suka hada da awaki da sauran dabbobin gida. Wani mazaunin garin yana mai cewa mazauna garin Alawa, Saminaka, gyaran miya, unguwar sarkin noma, kurmi duk sun gudu tun ranar Alhamis. Ya ce sun fuskanci kalubale sosai a makarantar firamare ta tsakiya da ke Erena, inda da dama daga cikinsu suka nemi mafaka, inda ya ce matsalar yunwa da rashin gurin kwana na daga cikin kalubalen da jama'a ke fuskanta yanzu haka. Kamar yadda aka ja kanun labaran duniya, 'yan kasuwa da direbobin motoci sun bayyana damuwarsu kan yawaitar wuraren binciken ababen hawa da jami'an tsaro ke da su kan iyaka tsakanin tarayyar Najeriya da jamhuriyar Benin a kan titin Samboda da aka fi sani da Matu. Sun yi zargin cewa yawancin wuraren binciken ababen hawa ba bisa ka'ida aka samar da su ba. Wasu na gudanar da ayyukan su ne kurin da nufin karɓar na goro, lamarin da suka sa lamuran ta yi da kawuwa suka taɓarɓare. Dubban 'yan Najeriya da matafiya kasashen biyu ne ke yin mu'amalar kasuwanci ta wannan hanyar a duk kullum. A ƙasar Mali, kotun tafiyar da tsarin mulki ta bayyana damuwa da kuma neman ƙarin haske dangane da kuɗaɗen da suka hada da alawusu na mambobin majalisar wucin gadin ƙasar ke amfana da su yanzu haka. A shafukan sada zumunta, muryoyi da dama ne suka nuna damuwa da kuma sukar wannan tsari, yadda wakilan majalisar sojin kasar da mukarrabansu ke morar kudaden da aka ware musu na tafiyar da ayyukan da ke gabansu. A wata hirar sashen faransanci na RFI wanda ya tuntubi ɗaya daga cikin wasu 'yan kasar na nuna cewa waɗannan kudade sun fito ne daga kasafin kuɗin hukumar, sama da sefa biliyan 13 karkashin kasafin kuɗi na shekara ta 2023. Majalisar Sojin Burkina Faso ta yi watsi da rahoton da kungiyar kare hakkin bil'adam ta Human Rights Watch ta fitar a matsayin zargi mara tushe na cewa sojoji sun kashe akalla mutane 223 a wasu hare-hare biyu da aka kai a ranar 25 ga watan Fabrairu. Ministan sadarwa Rimtalba Jean-Emmanuel Ouedraogo a wata sanarwa da ya fitar a yammacin jiya Asabar ya ce gwamnatin Burkina Faso ta yi Allah wadai da irin waɗannan zarge-zarge mara tushe. A cewar ministan, da samun wannan labari, hukumomin sojan kasar ta Burkina Faso suka buƙaci a ƙaddamar da bincike mai zurfi duk da cewa yankin ya kasance mai tattare da hatsari. Ministan ya bayyana mamakinsa da cewa yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike don gano gaskiyar lamarin da kuma gano waɗanda suka aikata hakan, sai ga wannan ƙungiya ta Human Rights Watch ta bayyana kisan kiyashin a matsayi ɗaya daga cikin masu muni ko kuma cin zarafi mafi muni da sojoji suka yi a Burkina Faso tun shekara ta 2015. Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. Shugaban hukumar tattalin arzikin kasashen yammacin Afirka ECOWAS kenan, Dr. Omar Aliyu Ture, ya aiki da tawagar sa ido kan zaben kasar Togo akalla wakilai 40 domin sanya ido kan zaben 'yan majalisar dokoki da na shiya-shiya da aka shirya gudanarwa a gobe. Wata sanarwa daga kungiyar wacce ta fitar a yau Lahadi ta ce aikin ya yi daidai da tanadi na doka na 12 na ƙarin ƙa'idojin demokuraɗiyya da kuma shugabanci na gari na ƙungiyar ECOWAS da kuma goyon bayan ƙungiyar yankin ga ƙasashe mambobinta domin gudanar da zaben su. A daidai wanda lokacin da ne a gobe Litinin ne ake gudanar da zaben 'yan majalisar dokokin ƙasar ta Togo bayan wani gyaran fuska da aka yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda ya adawa ke cewa ya share fage ga shugaban ƙasar Faure Gnassingbe na ƙara tsawaita mulkin sa na tsawon shekaru da dama. A wannan ƙasa ta Togo kusan shekaru 20 kenan da Faure Gnassingbe ya gaji mahaifinsa Gnassingbe Eyadema, wanda ya mulki ƙasar kusan shekaru 40. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa. A yau Lahadi, wani babban jami'in kungiyar Hamas ya shaida a kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa kungiyar za ta mayar da martani ga sabon mataki da Isra'ila ta ɗauka na tsagaita buɗe wuta a zirin Gaza kama da gobe Litinin a wata haɗuwa da za ta gudana a gobe kenan a Masar. Isra'ila ta gabatar da wannan mataki ne a wata ganawa da jami'an leƙen asirin Masar. A ɗaya gefen kuma tun ranar 17 ga watan Afrilu, jami'in Amurka ke fuskantar zanga-zangar adawa da yakin Gaza wanda ke yaduwa a faɗin ƙasar. Wannan zanga-zangar ɗalibai na kan hanyar rikidewa zuwa zanga-zangar gama gari, musamman a cikin manyan jami'o'i a duniya, kama daga Harvard da Yale.
daga Los Angeles zuwa Atlanta, daga Austin zuwa Boston ta hanyar Chicago. Motsi na ɗaliban Amurkan masu goyon bayan Falastinu karuwa yake matuƙa. Wasu daga